Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina so ai partajen bidiyon nan kuma ai lakin din bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo zaka yi sauran ganin shi. Mun tashi da sahe kowa ya ji labarin an ce an yi tentative da ku da ta'o Burkina Faso. To an ce Hausawa suka ce Allah wadan naka shi lalace. Wai to wurin abin da muka aji aya ta tambaya. Shin waɗanga bayan Allah menene suke so? Menene suke nema? Mina na annihin su? Paske ni abin da zan analyze akan shi na cewa wai kadibi kasashen gari kuka son ku tungurtar suwa. Irin waɗanga sojoji ne waɗanga da aka kurita su samu su tsallake. Ko kuma waɗanda ba su yarda da waɗannan gwamnatocin ba suka tsallake. Sai su hada da wasu ƴan ƙasa waɗanda interestin su ya tsaya. Da ire-iren su ne aka hada sai a yi wata kungiya wadda ake so a tungulta ƙasa. Abin da nake so in faɗi na farko dai ƙasar ga akwai ƴaƴan ku ciki, akwai ƙannan ku ciki, akwai ma'ahinnan ku ciki, akwai yannan ku, akwai diyan ku, akwai jikokin ku kai, akwai kuma kuzin duk na kowa akwai naku cikin ƙasashen ga. Shin akan interestin turawa, interest na turawa ba na ku ba dai tunda duk ƙasar da ta aje maka kane ko uba ta aje ma ma'ahi ina dan manin ta maka interestin ka komi ta maka. Amma sai ka manta da duka wannan ka komo akan entrekin turawa waɗanga da ba za su taba son mu ba su son mu kuma ba za su taba son mu ba akan entrekin sai a komo ana kashin kuna ɗauka alhakin ɗiyan mutane ana kashin su duk wasu sojojin da kuka bata ma kanu ku ɗauko kombo wasu ɗiyan wasu kuma ku yi masu allura ta drug ku ba su drug su sha ku turo su cikin mota a lokacin da za ta sanya kuma a sake ai musu wasu allurai na drug yanda za su yi su shigo cikin ƙasa a drug suna kan suna juye su zakare su samu su yi cuta a cikin ƙasashen ku a kashi kannan ku a kashi yannan ku a kashi ma'ahinnan ku ku ji daɗi wannan abin da ya kamata ku yi tunani ku gani cewa turawan ga ba za ku taɓa son mu ba waɗanda suka yi zaman sai da kakin nan mu akan kuɗi su ɗauki kakin nan mu hujjo sai da akan kuɗi yana za su yi so mu saboda Allah da Annabi komai suka ce suna bamu ku tabbatar da ƙarya ne mu ba kanun mu kuma Allah ubangiji ya gwada mu da cewa wayannan shugabannin sun gwada mu da cewa ishe komai muna iya tsayin da kanmu muna iya samu ma kanmu komai muna iya farko abinci sai wasu kasashe sun dauko sun kawo muna shinkafar ta ni lalace ita ka dauko a kawo muna yanzu gashi Allah ya fara gwada mu da cewa ishe muna iya ci da kanmu gashi muna aiki da shinkafa na kasashen mu wadda take ba ta da wani fazo ba ta da wani babu wani abu gare ta sabo shinkafa da mun yarda da ita mun san yadda aka yi ta ba ta da wani angaran da muka tsammani ba mu yarda da shi ba amma duka wannan abin ba ku cankai shi ba ku dai sai dai ku kai kasashen nan kasa akan entran turawa da naku to ya kamata haura hankali ya hito muku ba girma kawai ne azanci ba ana iya ai girma ai karatu amma babu azanci ana iya ai girma ai karatu hankali bai zo ba ya kamata hankalinku ya zo ku duna na da cewa kasan nan fa abinda ka aura abinda kamata dinu to dana na abinda kai shi ne za a yi maka saboda idan ka tsayin ka kawo wata kungiya ta ta'addanci za a faɗa ma dan ka wannan kai dan tsohon dan ta'adda ne ubannan kuna suka yi zaman neman su yi ma ƙasa kaza idan ƙasar ga ta gyaru ta wagga hanya da sojojin suka sama to wallahi za ku ji kunya ba ai kadan kunya za ku ji ba saboda wallahi ƴaƴanku da jikokin ku wallahi sai an gaya musu irin kungiyoyin da kun kai azawa na nuna ku cuta ma ƙasa wa'annan abubuwan za a tsaya da iyanku a gaya musu ko kuma iyanku su hito neman wani mukami ne ba za a taba yarda da su ba saboda iyan ƴan ta'adda ne ubannan ku sun nuna ta'addanci ko da wani iri su gurwanar da ƙasa amma ta wannan hanyar ba a yarda ba Allah ubangiji ya sa ƙasar ta tashi ta samu kanta ya tsaye kanta shin saboda Allah ya kana za ku gaya mu ƙasa to da haka ya kamata waɗannan masu irin wannan aƙida su aje a zo a haɗa kai da wasu shugabanni na wasu ƙasashe waɗanda turawa suka zo suka dabaibaye da su za a haɗa kai a zo duk yadda hanyar za a iya cuta mu ƙasashen mu muna nema ga masu wannan aƙida don Allah don Annabi su yi tunani su turana shin wai ba karatu da ne a hankali ba su je su zauna su yi tunani su gani wai abin ga aka yi shi menene a riba ku turawan gana za su riba ba wuri ba wacce gare ku ku din wallahi idan kuka zo wurin nan wallahi idan suka kare da ku dai doki example ga Blaise Compaoré ku doki example ga Idrissa Déby wannan ya kamata ishe ku wa'azi salamu alaikum